happens to be here of this. Yeah, that's the one that came in Kiraka. I fake it. You don't keep me wondering that when I did it. Kebaka ya feta ba wannan yaron ke ga bai so haihuwa ba kana yi wannan magana shirme duwalla yaron yana kama ya wannan ba kuturuwa ne ba ai washe nan child abuse sha'e ya ga kai man child abuse baka she ma man abuse ba ma ko old man abuse sha'e kana gani ni so wa kama yanzu ba ya samu ne ruwa ko fili a jikina ba ku yi duki ku yi ai na zo a matsayin police eh to ya ku ya kuri ne muna soyayya ne ba wani soyayya ka shiga hannu Allah ya ku sai ya ku sari ane da nima old man abuse bai feta ba eh shi ba yanzu da ni da shi ne wane ne ya su sai wani cikin kan nima child abuse ku duba saboda Allah wannan yare ba ya sa mani ruwa jiki complete ba yanzu nima Allah yana nima ma gege asibiti ne ya sa mani ruwa